تبزغت إن شمس المصطفى شاشع ظلام الضلال مرحبا بالربيع فيه أتانا مصطفى الخلق وهو ختم الرسال. Kwamitin shiryawa da gudanar da maulidin zagaye na garin Damari da kewaye karamar hukumar Sabuwa da ke jihar Katsina karkashin jagorancin Khalifa Sheikh Zanzami Sheikh Muhammad Inuwa Damari radiyallahu ta'ala anhu na farin cikin gayyatar dukkan masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zuwa wajen gagarumin taron maulidin zagaye na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da za a gudanar da shi insha Allah a ranar Lahadi 2 ga watan Fabrairun 2025 daidai da 3 ga watan Sha'ban 1446 bayan hijira a makarantar firamare da ke Damari daga karfe 9 na safe zuwa karfe 3 na yamma. Allah ya kai mu ya bayar da ikon halarta, amin. Sanarwa da kwamitin shirye-shirye. نور شمس تبزغت إن شمس المصطفى شاشع ظلام الضلال مرحبا بالربيع فيه أتانا مصطفى الخلق وهو ختم الرسال.